Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi na 19. Dare ne ya tsala sosai, na haka baka jin kukan komai face na ƙananan tsuntsaye masu yawo a cikin dare. Su Nabila kuwa ana zaune cikin wannan kuntataccen ɗakin, ga duhu ga kuma sauraye da suka baibaye sai faman cizon suke. Haka zalika ɗakin babu fanka balle a je ga maganar AC. Fauziya ta yi da na sani ya fa kirga akan wannan abu da suka aikata. Gajiya ta yi ta fashi da kuka tana mai faɗin, Zakiya, wallahi kin cuce mu. Allah na gani ba zan taɓa yafe miki ba har abada, muguwa azzaliba. Dan ba da tugu da kika haɗa ba, da yanzu haka ina can kwance akan gadona na alfarma. Amma jibe mu yanzu, mu da almajirai ba mu da maraba. 'Ya'yan sarakai da mu, amma kalli fa inda aka kawo mu. Ba su gama ƙarashi ba ta kai ga aya a maganar tata ba, suka ji an turo ƙofa. Abinci aka kawo musu shinkafa fara da mai da yaji. Daidai man ma bai wani wadata ba, don za mu iya cewa shinkafar kamar suke. Da haka suka yi tsaki, suka tura abincin gefe guda. Wasu 'yan mata ne guda 3, Ayyan ya sa aka ɗebo su daga wani cikin ɗaki ya ce a haɗa su da su Zakiya don su gane kuransu. Ai kuwa haka aka yi. Sai gashi an kawo 'yan matan har su 3, sannan aka mai da kofa aka rufe. Su ko 'yan matan ko da suka shigo suka abinci a yashe, kawai sai ɗaya sai su karfa abincin da ci. Zakiya ce ta kalle su a fasace ta fara magana, ku don uwarku musu anninku ne da za mu ajiye abinci haka kawai ku kama ci? Ɗaya daga cikinsu, wacce ta fi kowace girma a cikinsu, ta daga hannu ta ɗauke Zakiya da mari. Ta fa kuncin Zakiya ta yi tana mai faɗin, ke ni kika mara? An mare ki ɗin. Ni Zakiya za ki mara? Kin san wace ce ni kuwa? An mare ki ɗin. Ko ma wace ce ɗin an mara? Ai yanzu mun zama ɗaya. Babu wata harguwa da hayagaga da za ki min. Fashewa da kuka Zakiya ta yi, tana mai nuna kanta da kuma ciza leɓe. Sai take zuciyarta kamar ta fi so kicinta ta fito. Wai yau ita ce Zakiya, sarauniya da ita, za a haɗa ta da bayi kuma har baiwa ta mare ta. Ta yi da ta sanin abin da ta aikata a cikin zuciyarta, tana mai faɗin, zuciyata duk ke ce kika ja mu. Tabbas za ban bi ra'ayinki ba, da yanzu ina can nima kwance a cikin gadona, a cikin ɗakina. A fili ko cewa tai, wallahi kika ƙara loma ɗaya a cikin abincin nan sai jikinki ya kaya miki. Budurwar ce ta sa hannu ta ƙara yin abincin, tana mai faɗin, na ci ɗin, duk abin da zaki sai dai ki. Zakiya tasowa ta yi, ta kawo wannan budurwar doka. Kasancewar budurwar ƙarfa ce, haka ya sa ta ɗaga Zakiya, ta nuna wa Allah ita ta naka ta da ƙasa. Da bata danne, nan fa ta ci gaba da kirɓa ta da taushi tamkar Allah ya aiko ta. Sai da ta yi mata lilis, har sai da ta kasa motsi sannan aka raba ta. A can ɓangaren kuwa, su Nabila da Fauziya, ko kula sai basu ba, dan su daɗin faɗan ma suka ji, dan har ga Allah haushin Zakiya suke ji, dan duk wannan bala'i da kuma jafa'i da suka shiga ba kowa bace ta ja musu face ita. Haka yasa kwata-kwata ba su yi rabawa ba, kuma sun zo rabawa to tabbas wannan budurwar ta fi karfin su. Haka yasa suka baca bakin suka shiru. Sai Ayyan gida ya kuma ba tare da ya ce da kowa ga hukuncin da yanke wa Zakiya ba. Darar faɗin shi ya nufa. A cikin wannan daren Ayyan bai rintsa ba sai da ya tabbatar cewa gaba ɗaya ya haɗa musu dukkan kayan da za su buƙata wajen tafiya London ɗin, sannan ya samu bacci ya awon gaba da shi. Sai dai kafin ya kwanta, sai da ya saita alam na karfe 3:30. Karfe 3 daidai na dare, alam ɗin ya kaɗa. Tashi Ayyan ya yi wanka. Bayan ya yi wankan ya shiga kicin, ya soya musu kwai, sannan ya musu farfesun kifi mai daɗin gaske, sannan ya dawo ɗaki. A daidai lokacin aka fara kiraye-kirayen sallar asalatu. Yau kan bai je masallaci ba, da haka kawai alwala ya ɗauko ya gabatar da sallar asubahin shi a cikin ɗaki. Bayan ya idar ne ya roƙi Allah akan wannan tafiya da za su ta yi wa Afnan aiki, akan Allah ya bashi nasara, ya bashi ikon yin aikin lafiya ya gama lafiya. Bayan ya gama addu'an ne ya shafa, ya miƙe zuwa bakin gadon da Afnan ke kwance. Sai faman sharar bacci da ke abanta, hankalinta kwance, ba tare da ta san ana kiran sallah a salatu ba.
sai da Aryan ya gama kare mata kallo sannan ya saka hannu a hankali ya dan so matashinta. Can cikin bacci ta ji muryar Aryan yana mai tashin ta gami da faɗin, Afnan ki tashi, asuba ta yi. Bude idan ta tai a hankali tana mai kare mishi kallo kafin da Gibson ta fara kokarin sakkuwa daga saman gadon. Sai kuma ta ce da shi, yaya ka tashi? Afnan na tashi. Ke maza tashi ki je ki sallah, kin ciko? Kiɗa mishi kai ta yi sannan ta miƙe daga saman gadon. Tana mai ƙara faɗin, ya dan Allah ka raka ni. To shikenan mu je na raka ki. Amma fa ba za ki koma bacci ba, kin ji? Shagobe fuska ta tana mai faɗin, ya me yasa ba zan koma bacci ba? Saboda an idar da sallah a salatu za mu wuce London kuma yaya? Da ya magana kamar za ta yi kuka. London za mu wuce, maza ki je ki alwalar. Ta tsakiyar ta har gaban ban ɗakin. Sai da ya tabbatar ta shiga sannan ya tsaya a bakin kofar ban ɗakin. Dauro alwalar ta sannan ta fito. Bayan sun fito ya rago ta har zuwa bakin durowa inda kayanta suke. Hijabi ya ɗauko mata ya saka mata. Bayan ya saka mata hijabin ne ya ƙarasa da ita har gaban sallaya da ta da sallar a salatin. Shi ko Ayyan tun da ta fara sallar ya tsaya yana mai kallonta cike da madaukakin mamaki, musamman yadda yarinyar take sallah a nutse. Dago da kai Afnan ta kalle shi, idan ta ya cika ya tabda kwalla. Lafiya kuwa? Kuka me ke yi? Ko ba kya son a yi miki aikin ne? Cikin kukan ta ce, ina so, amma ya kawai ina tunawa da momina da kuma yana Arif. A kullum babban burinsu shine a ce yau gashi na samu lafiya an mun aiki, sai gashi yau babu su a duniyan nan kuma za a yi mun aikin. Da ƙarar shi maganar hawa yana zuba daga cikin idanunta. Hannunta Aryan ya kama ya riko tare da mannawa a saman kirjin shi, ya shiga rarrashi yana mai faɗin, ki nutsi mana, ki kwantar da hankalin, kin ji ko? Ba na son in ga kina zubar da hawaye. Zubar da hawayen nan da yake kamar kina ƙara musu azaba ne. Dan Allah ki daina, kin ji ko? Su momi da dadi da kuma shi Arab din babu abin da suke bukata a yanzu face addu'a. Duk wani mamaci ma da kika sani a duniyar nan babu abin da yake bukata idan ya mutu face addu'a. To ya ni insha Allah ni ma na daina kukan daga yau, ba zan sake ba. Kai haƙuri? Ina haƙura, amma dan Allah ki daina kukan, kin ji ko? To yaya, amma fa ni yunwa nake ji. Yunwa? To sai ki bari a idan mun shiga jirgi sai mu ci abincin, amma dai yanzu babu abincin da za a ci. A'a dan Allah yaya, wallahi baka san yunwar da nake ji a cikin cikina ba. To shikenan, ba sai kin yi kukan ba, dama na tashi tun ɗazu na dafa mana abinci. Wow, Allah da gaske ya kayi girki? Da gaske mana, dama ina miki wasa ne? A'a, ba ka yi mun. To shikenan, mu je mu ci ko? Ya so muna gamawa sai mu je mu gaida ammi, mu yi mun sallama daga nan sai mu wuce. To yaya, amma sai a Ayan fa. Me sa Ayan din za su yi miki? Ina nufin wai ba za mu tafi da su ba? No, har da su za mu tafi. Ai duk inda zan je dole ne sai na je tare da su, domin ko na ce ba za ni je da su ba ammi faɗa za ta dinga mu. Faɗa? Akan me ammi za ta dinga ma faɗa? Haka za ta ce wai ba na son shiga mutane. Ok, na gane. Yau yanzu dai kin ga maza tashi mu je mu ci abincin. Tashi suka gaba ɗayansu suka nufa falo inda Aryan ɗin ya jere musu abinci. Zama suka yi suka wuce. Sai dai loma ɗaya, loma ta biyu Afnan ta fara buga santi tana mai faɗin, kai yaya, haka girkin nan ya daɗi? Ka ji daɗin shi kuwa? Aha, anya ba santi kike ba kuwa? Bar dai ne muke wagi kada ki faɗi. Kyalƙyaciya da dariya ta tana mai faɗin, yaya na kenan. Afnan ɗita shi ma ya faɗa yana mai yi mata murmushi. Bayan sa Afnan sun gama cin abincin ne, Aryan ya yi wa Afnan wanka, ya shirya ta cikin dogon wando da kuma riga da kuma zumbulin hijabi har ƙasa. A tare suka tafi ɗakin ammi suka yi mata sallama. Lokacin ammi ta idar da sallar a salati ita ma tana saman da duma tana lazimi.
ganin sun shigo ne yasa ta katsa lazamin ta yi musu addu'a sosai tare da fatan Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya, Allah kuma ya bada sa'a kan aikin da za a yi mata. Haka ma bangaren mai martaba addu'a ya musu sosai. Daga bisani kuma suka yi musu sallama suka fito daga cikin gidan suna mai nufar parking space. Kasancewar motar tasu tana jiran su, ko da suka shiga tada motar akai aka nufa hanyar fita daga cikin masarautar. Har sun fara tafiya sun kusa bakin gate kenan, wanda daga cikin badakarin ya tsayar da su yana faɗin ya labai. Cikin sauri ya ƙarasa inda yake hango fuskar Ayyan gami da faɗin, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, ai mun afuwa na tsaye da ku. Daga mishi kai Ayyan ne tare da cewa faɗi matsalar ka da sauri. Dama ranka ya daɗe, Sigimbiya Fauziya fa na ga za ka yi tafiya, a fito da su ne koko dai a ci gaba da tsaron su? Yau ban saka ka ba, ka bar su dan koyi darasi a can, ya so daga baya idan na sauka mai waya. An gama ranka ya daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, Allah ya sa ka je lafiya kuma ka dawo lafiya, amin. Ayyan ya faɗa. Jan motar direba ya suka ci gaba da tafiya har sai ƙarasa airport. Fitowa suka yi daga cikin motar kai tsaye cikin jirgi suka nufa, inda suka tarar da Ayyan da kuma Amir suna ta faman sharar bacci a cikin jirgin hankalinsu kwance. Ba tare da Ayyan ya kula ɗaya daga cikinsu ba, ya nemi wata kujera ya zauna. Ita ma Afnan kusa da shi ta je ta zauna tare da rungumo shi ta yi lamo a cikin shi tamkar mara lafiya. Cikinta ne ya ɗan zaɗo zafi, da haka Aryan ya kalle ta cikin rashin sanin abin da ke damun ta ya ce, Afnan, lafiyar ki kuwa? Shiru ta kiranka masa, sai ma ƙara narkewa da ta a cikin shi tamkar jikinta babu ƙwari. Afnan, kin magana mana, baki da lafiya ne? Yaya na ba kai bane ba? To, ni kuma menai? Ya shi kenan idan ka tafi ba zan ƙara ganin ka ba sai bayan wasu shekaru? A ni fa ban ce miki haka ba Afnan. To yaya me kake nufi da hakan? Ina nufin idan kika ɗan ƙara tasa, aka ɗan gyara min ke kika ƙara kyau, sai na zo na ɗauke ki. Kin kamun lokacin kin iya komai, babu wanda zai miki gori cewa baki iya komai ba. Ni ma kin ga sai in ɗan huta da wasu abubuwa ko? Kana nufin kenan ba ni da kyau? Da magana tana mai zumburo baki. No, ba haka nake nufi ba Afnan. Ai kin fi ni kyau ma nesa ba kusa ba. Washe ɗan ƙaramin bakin ta tai tana mai faɗin, ya wai daga sai kai na fi ka kyau? Daga mata kai alamar amma ya kakanka kuwa tab, dan wallahi baka duba kanka a madubi ba, shi yasa kake cewa wani na fi ka kyau. Duk da haka Afnan ke din fata da banci kanwata. Wow, Allah ya dan ƙaramin mai tanaji. Me yasa ke san ƙara mai mita? Wallahi haka yana adabi ke ce min kanwati. To ai ni kuma kanwata na ce. Iyaye dan sake maimaita an kidin. To shikenan ma na daina kula ka, ta faɗa tana mai cire hijabin da ke cikinta. Ha ba kanwati, ai min afuwa na faɗa aiko. Yawwa yaya na gode, ta faɗa tana mai kwantar da kanta a saman kafaɗar shi. Take bacci barawa ya awon gabar ita a daidai lokacin. A daidai wannan lokacin kuma Ayyan ya farka da fagabaccin da ya ɗauke shi, idan sani ya sauka akan yayan nasa. Da haka ya fara murza a hankali dan yana ganin dishi-dishi har sai da ya dawo tangararau. Sake haɗa ido suka da yayan nashi, cikin sauri sun koyar da kan shakas. Tamkar zai yi kuka ya ce, yaya, dan Allah dan annabi kai haƙuri, wallahi ban san komai game da abin da ya faru jiya ba. Shut up! Ayyan ai ka bani mamaki, tunda nake ban taɓa tunanin za ka yi min wannan abin da kai ba. Na rantse da Allah yaya, ban aikata haka ba da sani na ba. Hasali ma sarauniya Zakiya ita dakata Ayyan, wace sarauniya Zakiya? Sarauniyar mahaukata dai ko? Can kunnen da zan maka shi ne, babu kai babu ita, ina faɗa ma. Idan kuma na ƙara ganin ka da ita, wallahi hukuncin da zan maka ko sai ya fi wanda ne maka tsauri. Wani na isa? Ayyayana na tuba, ni ai wannan ɗin ma gulma ta ce ta jamin, shi yasa gashi nan ta kai ni ta boro ni. Wallahi ba yaya baka ga na nutsu, kar ma ka nutsu.
wai ma ni da Allah ya tambaye ku, ai na ku ɗebo wannan shegar gulma, kuna maza da ku amma kuna gulma, hasali ma ai mata aka sani da gulma. Ya wallahi ni ma ban san inda muka ɗauko wannan gulma ba, rufe min baki. Ai na fahimci dama tun da aka fara wannan abubuwan a gida kuka daina fita ko ina, kullum kuna zaune a falo kuna jiran ku ji an yi abu ku hau dariya. Banda iskanci ma irin naku, dama can ai ba zama falo kuke ba, amma yanzu kafin kowa ya tashi kun zo falo kun zauna kuna so a yi abu ku fara gulmace. Ai yanzu zan ba ku aiki ko wallahi. Abin yi ne dama na gaba ku da shi, abin yi kuma yaya? Kamar me yaya? Ya yi magana kamar zai yi kuka. Dan Allah kai haƙuri yaya, kada ka haɗa mu da abin da ya fi ƙarfinmu. Ku rufe min baki shashashu kawai. Idan muka je London za ku ga abin da zai faru. Ba sai na sanar muku ba. Ba tare da Ayyan ya sake cewa komai ba, ya kalli inda Amir yake. Waccin sama yake, ma san wainar da ake tauyawa ba. Take koran shi ya ƙara ɓaci. A zuciyar shi ya ce, ɗan kutumar uba. Ga yanan ya sa zuciya ta buga. Shi kuma sai kwashar bacin shi yake abin shi. Ina gama faɗar haka, ya kuma inda ya tashi, ya ƙara kwanciya. Da ke tafi duniya tunanin aikin da yayin nashi ce zai bashi a can London idan sun je. A can bangaren su Fadila kuwa, wata tsinanniyar riga ta saka, wadda ko gama rufe cinyar ta bata yi ba, sai da ta gama ƙarewa kanta kallo a cikin madubi kafin ta fito falo, da tare da Kamal yana zaune yana jiran fitowar ta tafi gida. Cikin takun kasaita da kuma jan hankali, kafar ta sanye da coge ta fara tafiya tana mai takun kwas. Ƙarar takun tafiyar ta ne ya jawo hankalin Kamal ya dawo daga duniyar tunanin da ya fada. Hankali rijiyoyi kalle ta tun daga sama har kasanta. Nan take ji wani abu ya tsarke shi tsut. Da sauri ya kawai da kansa yana mai faɗin, na shiga uku. Fadila me haka? Wannan wace iri ya shi umar riga ce haka zaki saka a cikinki? Ke baki da hankali ne? Baki san abin da kike ba? Hanci Fadila ta kama, ta ɗage tana mai taunar shingam wanda yake cikin bakinta tana mai faɗin, ban gane me kake nufi ba. Na ruwanka da rigar da na saka. Ina nufin babu tarbiyya ki fita da wannan kayan haka. Duk lalacewa mu ai bai kamata a ce kina wannan ba, gida fa za mu koma. Na haka bai kamata ki irin wannan tsinannen shigar ba. Kaga malam, dakata mu, kar ka zo ka bata min rai. Kowa fa zamani shi yake yi, kuma zamani ya sauya. To bari ka ji in faɗa maka, wannan rigar da na saka ai mai kyau ce. Kai baka ga irin wacce turawa suke saka ba? To ke baturiya ce? Dalla malama ki je ki cire wannan rigar. Haba, to ba zan cire ba, ta faɗa da har ƙarar su an ne yake. Tsaguna ta suka haɗe ido, daidai inda maɓallin rigar shi take ta kalla, tana mai kashe mishi ido ɗaya. Hannunta gaba ɗaya ta ɗora a saman maɓallin rigar ta fara ɓallewa. Bayan ta ɓalle ne, ta saka hannun nata a saman kirji ta fara shafa a cikin wani irin salo nasa na 'yan duniya. Kamar so yake hana ta, amma kuma ina, gaba ɗaya ta gama kashe mishi jiki. Haka ya sa ya kasa katabus. Aiko Fadila matsaya ta jikin shi sosai, ta ƙara kwanta a saman jikin shi da yake kwance a saman kujera. Cikinsa ta hau, ta shiga yawo da hannunta a saman cikin rigar shi, tana mishi wani irin tafiya kamar tafiyar tsutsa. Hannunta ɗaya kuwa na a saman kanshi, tana yawo da shi a tsakiyar gashin kanshi. Nan da nan kuwa Kamal ya suma limshe ido, yana mai kallon ta cikin jin daɗin abin da take masa. Harshenta ta fito, tana mai lasan leɓe, kafin da bisani ta shiga tsotson mishi baki, tana mishi wani irin rikitaccen salo da sai da ya sa Kamal gigice ya so masambato, yana mai faɗin ash, daɗi. Tambayar shi tai tana mai faɗin, daɗi ko? Ya daga mata kai ba tare da ya ce da ita komai ba. Nan take ta ci gaba da abin da take, tana yawo da harshenta a saman dukkan sassan jikin shi tamkar wata mayya, tana mai cusa kanta a saman wuyan shi. Nan da nan Fadila ta rikita Kamal, ta sa Kamal ya rasa abin da ke mashi daɗi. Gabaki ɗaya ta rikita shi, sai koro mata bayanai yake cikin salon da take kallonsa ido cikin ido,
ita ko muguwar a shiga da zare ta shirya mishi. Kayan jikinsa gaba ɗaya ta cire ta bar shi daga shi haihuwar uwar shi. Rike duk ɗin shi ta yi tana mulmulawa. Daga bisani ta hau murza ta a hankali tana murmushi, sai da ta yi kusan minti 5 kafin ta daina murzawa. Ta sunkuya ta saka bakinta ta hau tsotsa tana wani irin nishi na fitar hayaci. Shi kuwa Kamal tumi ya daɗe da suman daɗi da wannan abu da yake faruwa. Bata bar Kamal ba har ta da biya duka bukatar ta, sannan ta miƙe daga kanshi ta nufi bathroom. Ta bar shi a nan kwance sai fa mai da numfashi yake. Sai da ya huta sosai ya miƙe ya shiga bathroom ya yi wanka ya fito. Ita kuwa Fadila a lokacin hata daɗe da fita. Ta mai gado ta ɗauki yarta sai faman sheka dariya take ba tare da sanin me take wa dariyar ba. Kamal ya kalle ta yana faɗin, ke kuma dariyar me kake? Ɗaguwa ta yi ta turba na fuska kamar ba ita bace take dariya ta ce, am Kamal za ka aure ni? Jin tambayar ta yi kamar ya ta watsa mishi ruwan asir a cikin shi. Na haka ya kalle ta yana mai faɗin, Fadila me ke faɗa haka? Ni din ne zan aure ki bayan mun riga mun gama wannan maganar? Baka faɗa ba, amma da yanzu ina so za ka faɗa. Ta ɗauko wayarta ta shiga bidiyon da ta yi na sexy ta nuna mishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila me yasa zaki min haka? Yayi magana yana mai zazzaro ido. Ya ci gaba da cewa, dan Allah ki kuke, me yasa zaki min haka Fadila? Shh. Ta yi magana tana mai dora ya zanta a saman bakinta. Ta ce da shi, ya isa ka. Kama daina mun makiya kana haɗa da Allah. Dan wallahi ba sauraron ka zanyi ba. In dai har ka ga na goge wannan bidiyon, to wallahi ka aure ni ma ka gama. Fadila, idan ba za ki manta ba, na ce ba zan iya auren ki ba mu dace da juna ba, ya kamata mu yi haƙuri. Wallahi ba sai ka aure ni ko kuma ne ya yaɗa wannan bidiyon a social media. A Fadila, kar ki haka dan Allah. Idan kika ɗora wallahi sunana zai ɓaci, kuma mahaifiyata za ta iya gani, tunda kin ga akwai babban waya a hannunta, kuma wallahi ina da tabbacin cewa idan ta gani zuciyar ta buga za ta yi ta mutu. To wallahi in dai baka yarda ka aure ni ba, to sai na ɗora wannan bidiyon a social media. Ina ruwa na idan zuciyar mahaifiyar ka ta buga ta yi bum ma ta fashe. Fadila, zuciyar mahaifiyata na ce fa za ta buga, shi ne ke cewa haka? Na ji, na faɗa ɗin. Ni zuciyar iyayena kuma tarwatsewa za ta fashe. Ni da ka ɗauko ni daga gidanmu muke rayuwa da kai a bazzace, muka lalace a tare, shi ne za ka ce ba za ka aure ni ba? To wallahi baka isa ba, kai kaɗan Kamal. Ƙarya kama ta sha ƙarya. Da ido Kamal yake banta da shi, yayin da zuciyar take mishi wani tukuki tamkar za ta faso kirjin shi ta faɗo waje. To fa dandan. Jama'a kuna ganin abin da nake gani kuwa? Kamal dai ya haɗa da daidai shi. Wato Fadila ta nuna mai ita ma fa wallahi jan wuya ce. To dama ga rayuwa take. An ce idan zaka gina ramin mugunta to ka gina shi dan karami, wataƙila ko kai zaka fada. To ayi hakuri mu dakata a nan duba da halin lokaci, sai a tara a shirin na gaba tun jiya ta kai a cikin wannan labarin da muke kawo muku na Afnan mata maza. Wanda ne Abubakar sai nake kawo muku shi. Aisha Hafsat Umar Dangoro kuma ta rubuta. Nake cewa idan wannan ne farkon zan kawo wannan channel ta mu sai ku da namar subscribe, sannan ku ta mana alamar sanarwa domin ya dinga sadar ku da zamun sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana kwarin gwiwa. Sannan ku sha wannan bidiyon ga abokanan ku da kusa da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba kuma sashen kamar da muke kawo muku. A huta lafiya.